Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin zazzafan littafin Maharajar Ƙwaila. Please kar a manta da subscribe na like na gode. Maharajar Ƙwaila kashi na 23. Haka suka ci gaba da tattaunawa akan zancen aurenta da Dr. Muhammad. Ita dai bata yi musu magana ba. Kunya ce ma ta kama ta. Yau Umma na faɗi za ta zo ta fara tsumata da kayan gyaran jiki irin nasu na gargajiya. Ta ɗauki jakar ta shige ɗaki. Buɗewa ta yi. Wasu manyan kwalaye ne guda 3 ta buɗe su. Sarƙoƙin gwalagwalai ne guda 2 masu masifar kyau da tsada. Sai ɗayan kwalin agogon zinare ne shi ma da zobe. Ya yi masifar kyau. Ga kwalin danƙarerriyar waya iPhone 17 Pro. Wani murmushi ne ya suɓuce mata da farin ciki marar misaltuwa. Ga wata 'yar guntuwar takarda ya rubuta I love you my princess. Fatan za ki yi farin ciki da wannan kyautar tawa. Kamar yana ganin ta, ta ce I love you too. Na yi farin ciki sosai. Ina ƙaunar ka my gentleman. Ta faɗa kamar wata zautacciya kafin ta haura kan bed tare da janyo wayarta da ke ruri. Dr. Muhammad ɗin ne. Ɗauka ta yi ta kara a kunne tare da ɗora ɗayan hannunta ta rufe fuskarta da shi kamar wacce yake gani. Ta ce Assalamu alaikum. Ya karɓa da wa alaikum assalam my princess. Ya kike? Ta ce lafiya ƙalau. Ba dai har ka isa ba. Ya ce me nake jira? Har na sauka. Ina fatan na bar ki lafiya. Ta ce sosai kuwa. Amma sai dai ka yi min giɓi. Ya ce subhanallah. Me ya faru? Me na yi? Yanzun nan na dawo na bai wa princess ɗina haƙuri. Ta ce ina cike da kewarka ne. Ba wani abun kanmu ba. Murmushi ya yi. Ya ce to idan har ki amince ai za mu mallaki juna. Ki daina kewata har sai kin gaji da ni. Ta ce ina ni ba zan gaji da kai ba. Haka dai suka ci gaba da maganarsu ta soyayya tsakaninsu. Kiran sallar magariba ne ya sa suka katse kiran da niyyar idan ya dawo daga masallaci zai kira ta. Tashi ta yi ita ma ta ɗauro alwala ta zo ta gabatar da sallah kafin Umma ta shigo ta same ta a ciki. Ta ce Fatina ya aka yi ne? Alhajin ya yi miki kuwa? Cikin sanyi kai ta ce wallahi Umma ya kwanta min a rai sosai. Ina son sa. Sai na ji duk ya goge min wa'incan a kaina. Ta ce wa'inda wa'incan? Wai dama ba Alhaji ne kawai kike so ba? Akwai wani daban? Ta ce Umma ina nufin ya goge min Alhaji a raina da shi har Samir. Duk da Samir ni ba son sa nake yi ba. Umma ta ce haba Fati ki dai ce ke daina son Samir. Amma Samir daga farko na fahimci kamar akwai shaƙuwa da soyayya a tattare da ku. Daga baya ne dai kika sauya alƙibla. Murmushi ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ta ce yanzu ni dai ta bakinki nake ji. Shin a sanar da ƙanin mahaifin naki su shirya za su ba da aurenki ko yaya kina nan kan bakar taki? Ta ce a Umma ki sanar da su. Ni yanzu a shirye nake na je na yi rayuwar aurena na ci gaba da karatuna tunda ya ce zai bar ni kuma zai ɗora ni a turbar kasuwanci in dogara da kaina yadda zan kula da ke yadda ya kamata. Murmushi Umma ta yi. Ta ce yauwa tawan haka nake son ji. Allah ya gwada min wannan ranar. Yauwa na manta ban sanar da ke ba. Ki tashi ki taimaka wa inna ku jiƙa shinkafar masa saboda kin san gobe ne zan fita wanka. A yi wa mahaifinki addu'a. Ɗagowa ta yi ta kalli mahaifiyarta da sauri. Ta ce wai Umma har an yi wata 4 da kwana 10? Ta ce sosai kuwa. Gobe zan cika wata 4 da kwana 10 na kammala takaba. Allah ya fitar da ni ruwa lafiya. Ta ce to shi kenan. Ubangiji Allah ya ji ƙan baba da gafara. Allah ya bisa da halinsa na alkhairi. Ina ma a ce yana nan ya ga aurena kamar yadda yake buri yake muradin gani a rayuwarsa. Umma ta ce to sai ki dage da yi masa addu'a. Kuma ai Allah zai sanar da shi 'yarsa ta yi aure. Ta ce haka ne. Allah ya sa mu dace mai kyakkyawan ƙarshe. Ta karɓa da amin. Soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanin Tima da ita da gentleman ɗinta wato Dr. Muhammad. Har an fara shirye-shiryen aure saboda ya tura magabatansa da yake babban mutum ne. Dangin mahaifin nata ba su tsaya wani iskanci da rashin mutunci ba. Suka ce sun yarda sun ba da auren. Idan ma yanzu yake so za a ɗaura auren. Ya ce a'a sai sun shirya. Ana saura sati 2 bikinta da Dr. Muhammad sai ga shi ya danƙaro mata lefe na kece raini. Saitin akwati 6 ya aiko mata da su shaƙe da kaya na alfarma
ga sarƙoƙin gwalagwalai kamar wacce za ta buɗe shago da ai kuwa Hajiya Hafsi ta dage sai gyaran jiki take yi wa Fati ciki da waje, ga gyaran fatar da take yi masa ba abin da ba ta samu na kulawa. Gaba ɗaya ma ta dakatar da zuwa makaranta idan ba lectures a gare ta mai muhimmanci ba. Haka Hajiya Hafsi za ta saka ta a mota ta kai ta har school, idan ta kammala ta ɗauko ta su dawo. Hada-hadar biki aka shiga yi gadan-gadan sai ga shi wannan Alhajin da suka haɗu a hotel ya samu labari, ai kuwa ya kafa kiranta a waya ba ta ɗauka ba, sai ga shi har ƙofar gidansu ya sallama mata. Ba ta ji shakka ba ta fito. Alhaji kuwa har da kuka ya ce, Fati dama aure za ki yi ba ki sanar da ni ba, bayan ke ce za ki aure ni idan kin kammala karatu. Ai ba haka muka yi da ke ba, sai kika bari son ki da ƙaunarki da daɗinki kun gama ratsa ni za ki yi min haka. Ta ce, ka ga Alhaji ba daga ni ba ne, sannan Allah ya riga ya ƙaddara ba aure tsakanina da kai. Saboda haka ka yi haƙuri, ni ba zan auri tsoho ba. Ka ga ko ba komai matanka biyu ga 'ya'ya har 6, to ni ina zan je da 'ya'yan naka da matan naka? Ni ba zan iya wannan gwagwarmayar ba. Ta ce, wallahi ba gida ɗaya zan ajiye ku ba, zan je na killace ki, za ki samu tattali da tarairaya da kulawa. Ta ce, ka ga ba zan iya ba, saboda gani nake yi ko na aure ka za ka fita ka ci gaba da neman matan banza, ni kuwa ba zan ɗauka ba. Ya ce, wallahi idan har ki amince ki aure ni ba ni ba wasu matan. Ta ce, ka ga ka daina ɓata wa kanka lokaci, kana yaudarar kanka. Ni dai Allah sada mu da alkhairi, amma dai ba zancen aure tsakanina da kai. Ta ce, to shi kenan, ko kulawar da kika bani ba ki taɓa wulaƙanta ni ba, kina ganin girmana, hakan ma ya ishe ni. Ina yi miki addu'a da fatan alkhairi, zaman lafiya da kwanciyar hankali da zuri'a mai albarka. Na gode sosai. Ga wannan tawa gudunmawar a yi hidimar biki. Ta ce, to shi kenan Alhaji, na gode sosai ma da addu'arka. Bar shi kawai, ai ba sai ka bani komai ba, iya addu'ar da ka min ta wadatar. Ya ce, ba a mayar da hannun kyauta baya Fati, kawai ki karɓa saboda an yi zaman mutunci. Ta ce, haka ne. Ta sa hannu ta karɓi jakar da yake ba ta, ta yi mai godiya ta fito ta tafiyarta don Alhajin ya ba ta tausayi sosai. Ta san yana masifar son ta kuma baya da maƙusa saboda tsoho da moriya ne. Shiga ta yi cikin gida ba ta tarar da Ummarta a tsakar gida ba. Ta shige ɗakinta ta buɗe wardrobe ɗinta ta zura jakar ba tare da ta buɗe ta ga ko menene a ciki ba. Ana saura sati ɗaya da bikinsu sai ga shi Hajiya Hafsi ta gayyato wata 'yar Maiduguri ta zo ta yi mata wani gyaran jiki na musamman. Ai kuwa aka shiga dirje Fati ciki da waje, sai ga shi ta ƙara canzawa, fatarta sai walwali take yi, ƙugunta da mazaunanta da nonuwanta sun cicciko sun yi kyau, masha Allah, tantsan-tantsan da su kamar mai shayarwa. Yau ta kama daren biki aka shirya gagarumar walima a makarantar islamiyyarsu. Ta gani ta faɗa, an yi taro lafiya an watse lafiya. Washegari aka ɗaura auren Fatima da Dr. Muhammad a kan sadaki naira miliyan. Ai kuwa nan jama'a suka ɗauka Fati ta yi aure ta samu hamshaƙin ɗan kasuwa mai kuɗi, sadakinta har naira miliyan 3. An sha shagalin biki sosai, ba wata bid'a da aka yi face walima da yinin biki. Da daddare Umma ta yi mata nasiha da wa'azi mai ratsa jiki. Kana aka ɗauki amarya cikin wasu arnayen motoci, bulletproof ne motocin, aka kai ta don ƙaririn gidan masoyin nata da ke unguwar Ƙusai. Gida ne na alfarma, na gani na faɗa nake cire ni aljannar duniya. Don idan ba ka da imani ka shiga wannan gida to sam ba za ka dinga tunanin mutuwa da lahirarka ba. Bayan 'yan kai amarya sun watse aka bar Fatima ita kaɗai, sai can wuraren ƙarfe 10:30 sai ga Dr. Muhammad ya shigo da shi da wasu abokansa guda biyu. Suka zauna suka yi musu addu'a da fatan alkhairi. Ya tashi ya raka kana ya dawo ya ɗale kan gadon tare da janyo Fatin a jikinsa. Ya ce, masha Allah, alhamdulillah ya Rabbi. Allah na gode ma da ka mallaka min Fatima a matsayin mata ta sunna ta aure. Allah na gode ma. Allah ka sa za mu yi rayuwar farin ciki
da ƙaunar juna. Allah ya sa mu abokan arzikin juna ne. Gaskiya na yi murna, na yi farin ciki da kasancewarki matsayin matata kuma uwar 'ya'yana da yardar Allah. Fatan za mu kasance cikin farin ciki da ƙaunar juna. Ta ce insha Allah Alhaji. Na gode sosai. Ya ce Allah ba na son wannan sunan wai Alhaji. Ke kuwa Hajiya zan dinga ce miki idan har kika ci gaba da kira na da Alhaji. Ta ce tuba nake my gentleman. Murmushi kawai ya yi mata. Ya ce tashi ki ɗaura alwala muyi sallah. Ba musu ta tashi ta ɗauro alwala ta fito ta zura zungurerin hijab saboda kaf kayanta Umma ta tattara mata ita da Hajiya Hafsi an kawo mata abinta. Ta aza musu sallaya suka yi sallah. Ya dafa goshinta ya yi addu'o'i na fatan alkhairi wa juna kamar yadda addini ya tanadar. Addu'o'i na zaman lafiya da kore shaiɗan da neman zuri'a ta gari. Kana ya tashi ya shiga kicin ya ɗauki plate da glass cup guda biyu. Ya buɗe leda ya zuba gasasshiyar kazar da ya shigo musu da ita. Gudan wargajejiya da ita don mutum ɗaya jinsa ba zai iya cinye wannan kazar ba. Kana ya zuba musu sanyayyiyar madara. Ya ce Fati ki zo ki ci abinci. Ta ce a'a na ƙoshi. Ya ce ke ga wallahi ba zan yarda ba. Kawai ki zo mu ci abinci. Idan ba haka ba ɗure zan miki. Murmushi kawai ta yi. Ta taso ta zauna ta ɗauki glass cup ɗin ta ɗan kurɓa madara kaɗan ta ajiye. Ta ce to na ƙoshi. Ya ce wannan faɗi ne zo ki ga. Ya janyo ta jikinsa. Ya janyo ta jikinsa ya dinga ɗibar naman yana ba ta a baki tana ci. Sai da ya tabbatar da ta ƙoshi. Kana ya ce ya kora da madarar mai sanyi. Ya tashi ya shiga bedroom ɗinsa. Ya yi wanka ya yi brush. Kana ya zura rigar bacci. Ita kuwa Fati tashi ta yi ta tattara kayan ta kai kicin. Kana ta shiga ta yi brush ta fito ta saka rigar bacci ta ɗauki humrar da Hajiya Hafsi ta bata ta shafe jikinta da shi. Sai ƙamshi kawai take zubawa. Fitinanne mai tayar da hankali. Kana ta zo ta kwanta ta kashe hasken ɗakin tare da jan bargo ta rufe jikinta. Tana lumshe idanu don a gaji take. Ai kuwa bacci ya yi awon gaba da ita. Sai ga Alhaji ya shigo wato Dr. Muhammad. Kunna hasken ɗakin ya yi. Can ya hango ta tsakiyar gado. Gashin kanta duk ya baje wani ya rufe mata fuska. Sai bacci take yi. Murmushi ya yi. Kana ya kashe hasken ɗakin. Ya taka a hankali ya ƙarasa har gaban bed ɗin nata. Ya buɗe bargon ya shiga ya kwanta tare da janyo ta jikinsa. Wani fitinannen ƙamshi ne ya daki hancinsa. Sai da ya ja numfashi yana lumshe idanunsa. Bai san lokacin da ya kai hannunsa kan jikinta ba. Ya fara yawo da shi har zuwa kan nonuwanta. Wani laushi da santsi ne ya ji ya ƙara rikicewa. Bai san lokacin da ya luma su a baki ba. Ya fara tsotsa yana jan numfashi kamar zai mutu don daɗi. Haka yake ji. Can kuwa Tima cikin bacci ta ji kamar ana tsotsar nononta. Tana buɗe idanunta da suka fara rinewa da ja akan bacci da gajiya. Ta ga Dr. Muhammad sai tsotsar nonuwan nata yake yi a rikice. Yana murza ɗayan. Ga bananarsa doguwa sanɓal da ita ga tsayi ga kauri. Sai da ƙirjinta ya ɗan buga saboda ta taɓa ganin ƙatuwar banana kamar wannan ba. Shiru ta yi tare da ƙara lumshe idanunta saboda yadda yake tsotsar abin cikin salo mai wuyar fassaruwa mai tsayawa a rai. Kai hannunsa ya yi kan cibiyarta yana wasa da ita. Ya gangara da hannunsa zuwa ƙasanta yana wasa da shi. Damshi-damshin ruwa ya fara ji. Ai kuwa bananarsa ta ƙara wani zullo tana haniniya kamar za ta ci babu. Haka ya dage ya ci gaba da wasa da gurin. Ruwa na ƙara ɓulɓulowa na daɗi. Janye bakinsa ya yi kan nononta. Ya gangara ya fara karkaɗa harshensa cikin cibiyarta har ya dawo ƙasanta. Ya zura harshensa kan ɗan tsakiyarta ya fara karkaɗawa yana saka haƙoransa yana ɗan ciccizar wurin yana tsotsa kamar ya samu sweet. Fati kuwa tuni bacci ya watse daga idanunta. Ta fara jan numfashi tana nishin daɗi. Sai ƙara wangale mai ƙafa take yi yadda zai tsotse abin yadda ya kamata. Ai kuwa kamar ya samu abinci. Ya jima yana jin yunwa sai yanzu ya samu. Ya dage sai tsotsarsa yake yi yana lasa yana karkaɗa mata harshensa a ciki. Sai ruwa kawai ke ɓulɓula na ni'ima da daɗi yana lashe su. Kana ya dawo da bakinsa kan nipple ɗinta ya fara tsotsarsa yana murza ɗayan.
ya dawo da bakinsa kan lips ɗinta ya kama shi, ai kuwa ita ma ta cafke nasa, suka fara sakarwa juna zazzafan kiss, sai shashshafa jikinsa take yi a rikice saboda ya gama tayar mata da hankali, ya ɗora ta kan network. Zamewa ta yi ta kama zarmalulinsa ta zura ta a baki, da ƙyar ta samu ta zura rabi, ta fara yi mai wani irin tsotsa tana hura mai iska a hujiyar abar tasa, ai kuwa sai nishi yake yi a hankali tun yana daurewa, daɗi ya kai masa daɗi, har ya fara sakin wani gurnani yana wata ƙara yana nishi, ai kuwa ta bada himma sosai, sai rikita su kawai take yi da salonta, kafin ya janye ta ya kwantar da ita ya ware ƙafarta a hankali yana zura abar tasa a zatonsa za ta wuce saboda maiƙo da ruwan da ke gurin da sulɓi, amma ya ji ba hanya, ya yi iya yinsa abar ta ƙi tafiya. Ita kuwa Fati daɗi ma take ji yadda yake tura abar, ga yana gugar ɗan tsakiyar nata, daɗi ya yi mata yawa, ya ce baby please ki ce abin ya buɗe in shiga. Ware ido ta yi ta kalle sa, sai kuma ta yi shiru tare da lumshe idanunta, ta ƙara ware mai ƙafar, ya ƙara danna abar tasa, amma bata shiga ba. Dawowa da ita yayi baya, ya dinga goga ta a ƙofar gurin yana yi mata sama da ƙasa da ita, ruwa na ƙara ɓulɓulowa, can ya danna ta da ƙarfi sai da Fati ta saki ihu saboda wata azaba da ta ji ta ratsa ta har kwankwasonta sai da ya karɓa. Abar tasa da ƙyar rabi na shiga ciki, ya fara ihu yana ninkaya cikin ficewa daga hayya, sai nishi yake yana haƙarta yana wash Allah na Fati daɗinki yayi yawa zan mutu, haka yake faɗa sai haƙarta yake yi. Fati kuwa tun tana gane inda kanta yake har samanta sai haƙarta yake yi, sai da ya kawo ya fi a ƙirga, ya samu relief ya gamsu yadda yake so, kana ya ankaro da ɓarnar da ya tafka, tashi ya yi ya haɗa mata ruwan zafi ya ɗauke ta ya gasa mata jikinta, ya yi mata allura ya bata magani ya haɗa mata tea ta sha. Washe gari da safe shi ya yi musu komai a gidan, sai tarairayarta kawai yake yi da kulawa. Ɓangaren Umma kuwa ta shirya da dangin nata har sun zo gidan Fati suka yi mata addu'a da fatan alkhairi. Ga kasuwancin suna gudana yadda ya kamata, sannan Alhaji Dr. Muhammad ya bar ta ci gaba da zuwa makaranta, ga kasuwancin da ya ɗora ta a kai, sannan ga wanda wancan Alhajin ya buɗe mata shaguna, kasuwancinta ya ci gaba da tafiya, rayuwa ta yi mata daɗi sosai, ta ci gaba da kulawa da mijinta da tarairaya da kulawa da ƙaunar juna. Wata 3 da aurensu sai ga ciki ya ɓullo, sai laulayi take yi mai matuƙar wahala, ya ɗauke ta suka yi ƙasar waje, can suka ci gaba da rainon cikinsu har Allah ya sauke ta lafiya, ta samu santalelin ɗanta namiji, suka dawo aka sha shagalin suna. Bayan an kammala Umma ta yi mata gyaran jiki na ban mamaki, kana ya ɗauki matarsa suka wuce ƙasar Dubai. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen littafinmu na Harijar Ƙwaila, fatan kun ilmantu kun wa'azantu a cikin wannan littafi. Na gode, Allah bar ƙauna.